Assalamu alaikum yarinya mai kyau. Me lausi. Yawwa wannan karin magana ne fa. Yawwa, Allah sa ni Masu gane. kallon mu muke so ka faɗa musu karin magana ne, ko za ka iya faɗa musu menene amsan karin maganan ba za a fi kare iya kwanciya ba? Ba za mu kare yin kwanciya ba? Menene a gaba? Ba za a fi kare iya kwanciya ba. To ina ga ni wannan karin maganan to ma gida ta fi kare iya kwanciya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Allah wajira zan ɗan yi maka tambaya kaɗan. Allah ya sana san yin tambaya da ba. Amma fa karin magana ne. Muna so ka faɗa wa masu kallon mu menene ake kira da me fassaran wannan karin magana da ba za a fi kare iya kwanciya ba? Allah fi shi da daɗin zama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam zan ɗan yi maka tambaya kaɗan amma fa karin magana ne. To Allah ya sa na sani. Ka faɗa masu kalmar me ake nufi da ba za a faka me Hausa me amsar da ba za a fakare iya kwanciya ba? Ba za a fi kare iya kwanciya ba. Menene ba za a fakare iya kwanciya ba sai dai a fishe. Gaskiya ban san. Assalamu alaikum Malam Hassan mai tunci. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah zan ɗan yi maka tambaya kaɗan amma fa karin magana ne. To Allah ya sa na sani. Wai wannan karin magana da ake cewa ba za a fakare iya kwanciya ba? Abin da fa aka fi shi.